Ma saurare assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin namu na Daudar Gora. Shirin da a koda yaushe kan kawo muku al'amuran da suka shafi matsalolin al'umma, musamman ma matsalolin da suke da jibi da zamantakewa. Sunana Shehu Bala Kabar, dauke da akalar shirin tare da Malam Ibrahim Muazzam Sanata. Malam, mu ne maka barka da zuwa. Masauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da wannan lokaci, barka da sake saduwa da mu cikin wannan shiri namu na Daudar Gora. A yau insha Allah muna shiri ne na 18. Kamar da maka yi alkawari wancan satin da ya gabata cewa a wannan satin da izinin Allah za mu kalli wani shiri da tanadi da ya kamata a ce amarya ko kuma dukkanin mata sun yi. In ba ku manta ba, mun ɗauko tattaunawar mutum daga soyayya zuwa neman aure, zuwa biki, zuwa tariya, zuwa hanyoyin da za a bi mace ta samu kan zarafin akalar gidanta a cikin tata gwamnatin da take juyawa, zuwa hanyoyin da mai gida zai bi don ya samu zaman lafiya da natsuwa da iyalinsa. To akwai wani abu muhimmi musamman a wannan lokacin da aka ba wa muhimmanci, shine irin adon da mata suke yi. Malam Shehu, za ka ga irin gidajen kwalliya da aka ware na ado iya fuska kadai, sai ka ga akwai kwalliyar naira 30,000 wanda kawai za ta zauna ne a yi mata gyare-gyare a fuskarta. Akwai gyaran da haƙori akewa, akwai wanda gira akewa, akwai wanda ido akewa, akwai wanda kafa akewa, akwai wanda kai akewa, akwai wanda kunne ma ake yawa. Kusan an maida wannan ma wani rukuni a cikin yanayin auren mu na zamani. To sai muke ganin akwai wasu abubuwa da za mu iya bawa mata shawara su mai da hankali a kansu, saboda ƙa'ida ce ta addini da rayuwa. Duk sanda ka ce da mutane su bar wani abu ko su guje shi, to akwai buƙatar ka canja musu wani. Da Allah ya ce ya yi wa lazina amanu la taqulu ra'ina, sai ya ce wa qulun zarna wasma'u. Ya ku wanda kuka imani, kada ku ce ra'ina a sanda kuke magana da ma'aiki, ku ce unzurna wasma'u. Kaga kenan da ya hana su cewa ra'ina, sai ba su unzurna wasma'u. Daka da muke cewa mata wayancan abubuwan da ake yi na kashe kuɗi masu yawa, wanda wasu daga nan ma ake fara samun tataɓarza tsakanin amarya da saurayinta, ko kuma iyaye da yarsu watakila ba su da halin da za su iya wannan. Akwai abubuwa da za su iya mai da hankali wanda za su yi su kusan gyaran jikin nasu da gyaran gabobin nasu da samun ni'ima da yadda gidan aurensu za su ji daɗinsa, ba tare da sun kashe kuɗinsu mai yawa a can ɓangaren ba, balle a ce sun yi amfani da wasu chemical wanda za su iya bata musu jiki ko za su iya ba su matsala a rayuwarsu. Za ka gosu daga cikin adannan ma idan an yi su sallah ma ba a iya yi, daga sanda aka sasa haka zaki haƙuri har sai an wanki. Wasu kuma za ka ga daga sanda mace ta yi za a sa mata sharɗi ban da shiga cikin rana da dai sauransu, wanda mata kun fi mu sanin su. Sai yasa in baka manta ba, a wancan zaman sai muka ce shirinmu na yau kusan mun fi so mata su ci, kusan abubuwan su ya shafa. Za mu yi ƙoƙarin bayyana musu abubuwan da ya kamata su yi amfani da su tun daga kan gashin jikinsu har zuwa tafin kafarsu, wanda idan suka yi shi, amarya ce, uwar gida ce, zai taimaka mata, zai maye gurbin wa'ancan al'amura da muke magana a kansu. Da haka shirin namu yau na daban ne, shirin namu yau na musamman ne. Shirin namu yau idan mutum ya fara jinsa sai ya je kamar ma watakila ba haka ya saba jinsa ba. Malam Shehu, sai mu fara da gashi. Gashi kusan shine abu na farko da za ka ce da za a fara bawa kulawa, musamman idan ana wannan batun. To shi gashi, a sanda za a yi maganar gyaransa ko kula da shi ko santsinsa ko laushinsa, ko kuma cire dukkanin wasu cututtuka da suka shafe shi kamar amosani da sauransu, akwai abubuwan da za ki iya samu ki hada da kanki, wanda ba tare da kin tsawwala wa kanki ba ko kin jefa rayuwarki cikin damuwa. Abubuwan da suke bukata shine kina bukatar abubuwa ne guda 4. Na farko akwai kanamfari, garin kanamfari wanda zaki daka shi, sannan kuma zaki samu sabulun salo. Bayan kin samu sabulun salo, zaki samu lemon zaki kaman guda 3. Sai kuma ki samu shampoo na gashi. To kaga idan aka samu wannan abubuwan guda 5, ana samun ruwa wanda ya kai kamar lita 1, sai a matse wannan lemon guda 3 da muka ce a cikin ruwan,
a fasa kwan a juye shi a cikin ruwan, kaga sai ya zama to an kwaba shi tare da sanya wannan shampo din. Daman ne shi wannan sabulun salon da muka magana da aka samo shi ma sabulun salon za a nika shi ne, ko sabulun salo ko sabulun gana, wanda za a hada shi da kanamfari, sai a hada sai ya zama to an hada shi sabulun da ruwan a ringa wanke gashin. Kaga shi sabulun idan ya zama to sabulun salo da sabulun gana da kanamfari su za a haɗe gurguda, sai ya zama to an shafe kan, ina fatan ka gane, za a bar shi kaman 'yan mintuna, to sai ya zama to an tashi wanke shi wancan ruwan da aka haɗa mai wancan abubuwan da shi za a wanke gashin. Wannan abin yana ƙara wa gashin ki santsi, yana ƙara masa sheki, sannan kuma yana kashe amosanin da yake kan mace. Wannan maganar abin da zai kashe mata cututtukan da yake kanta kenan. Sai maganar misali man da ya kamata a ce mace tana kitso da shi, wanda zai dawo mata da wannan gashin nasa gurin kyansa da ingancinsa da kuma ƙara yawansa. Shi ma za ta haɗa wa'innan abubuwan ne kamar haka. Na farko akwai man alayyadi, sai man kwakwa, akwai man zaitun, sai man zogale, sai man kanumfari. Ana haɗe dukkanin wa'innan mayamayan da muka ambata waje ɗaya, ake amfani da su lokacin kowane kitso. Wannan duk sanda mace za ta yi kitso zai zama to da shi wannan haɗin da muka yi magana da shi za ta ringa amfani gurin yin kitso. Wani lokacin da ya akan ana iya samun ƙuraje, ko a samu tautu, ko a samu makiru wanda yake fitowa mace aka, wannan ko namiji ba. Shi kuma yadda ake amfani da wannan shine ana samun man zaitun da man kaɗanya da garin habbatus sauda, sai ya zama to an kwaɓe su guri guda, ana shafawa wannan tautu ɗin ko makiru ɗin ko kuma ƙurajen da yake ka, insha Allahu za a ga an samu rakas da warware su. To kaga wannan daidai muna magana ne akan gashi kamar yadda muka ambata. To akwai wadda ita kuma abin da take bukata shine gashin ne take bukatar ta ga ya ƙara yawa, kuma watakila ba ta da wadata gurin siyo mayamayan ko kuma abubuwan da za a dura ta akai na zamani da sauransu. To da kuɗin ki kaɗan zaki iya amfani da wa'annan abubuwan. Misali akwai man alayyadi, akwai man zaitun, akwai man kwakwa, akwai man albasa, akwai man hulba, akwai man riɗi, akwai garin zogale, sai garin kanumfari, akwai garin shammar, akwai gezar cediya, sai man kaɗanya, sai bawan ayaba. Su wa'annan rago bawakin da ana bukata a same su ne busassu. Yadda ake amfani da su, ana dake garin ne da bawon shi ayaban, sai a zuba a cikin wayancan mayamayan da muka faɗa a cakuɗa, sai zama to su ne wanda ake yin amfani da su a duk lokacin da aka tashi cewa za a yi kitso. Abu na biyar da za mu faɗa akan gashi mu rabu da shi shine maganar amosanin. Akwai wanda zaka ga kansu yana da wannan amosanin, yawan ƙaiƙayi, yawan susa. To su kuma suna buƙatar abubuwa ne guda uku kaɗai. Suna buƙatar garin magarya, wato ganyen magarya kenan, za a dake shi, a hada da kanumfari, sai a hada da citta, shi ta ma garinta. Za a jika cittan ne da kanumfari a ruwa ya kai kaman awa 2 idan aka jika su, sai a zuba garin magaryar, ake wanke kai lokaci bayan lokaci. To kaga wannan abubuwan guda 5 su ne gudunmuwar da za mu iya bawa mace a lokacin da za ta gyara abin da ya shafi kanta kenan. Daga kai sai mu tafi fuska. Ita kuma fuska ita ce wacce na yi maka maganar a yanzu za ka kusan kowane amari, sai ka ga amarya ka santa, amma ko da ka kalla fuskarta sai ka ga watakila tana neman ɓace maka, saboda wannan chemical ɗin da ta dambara a fuskarta, wanda watakila wayannan abubuwan ma da ta dambara a fuskarta dole ne sai ta nisanci alwala ta ɗan wani lokaci, domin koya ta sa ruwa to wannan kuma adan zai iya tafiya, kuma kaga an yi asarar kuɗi. Wani an yi 15,000, wani 20,000, kai har na 60,000 ma ni na ga inda ake iya fuska kawai, ga tawayar ibada kuma. To kaga ita sanda take so ta gyara fuskar ta fito ta wannan wasai din, za ta samu lalle irin wannan namu wanda za ta tankade shi, sannan za ta samu ruwan kwai, sai ta samu zuma. Yadda ake amfanin shi ne, shi wannan ruwan, wannan kwan idan aka fasa shi ana cire kunduwa, ka gane, iya ruwan za a cire kunduwa daga ciki, sai a zuba garin lalle a ciki, a hada da zuman nan, ka gane, sai a cakuɗe shi. Idan aka cakuɗa, mace za ta ɗauki wannan ta mulke fuskarta, ka gane,
kamar minti 15 kafin ta yi bacci, ka gane. In ta sa wannan abin minti 15 kafin ta yi bacci, in Allah ya kai mu gobe da safe ta tashi, sai ya zama to tana da ruwanta na zafi wanda za ta wanke fuskarta. Wannan abin za ta yi shi ne tsawon sati za ta yi wannan. Idan ta yi wannan tsawon sati, watakila kafin a yi bikinta, to insha Allah za ta ga yadda fuskarta za ta koma. Watakila in ta gani ta yi bayani. Sai shi ma abu na biyu, wanda wani watakila ba shi da damar haɗa wayancan ɗin, zai samu tumatir. Idan aka samu tumatir, za a samu madara ta shanu, sai a samu ruwan albasa, sai a samu garin zogale, sai a samu sabulun gana. Za a zuba ruwan tumatir ɗin da ruwan albasa a madara mai tsafta. Za a samu kamar madara ko kuma nonon raƙumi, sai a kwaɓa garin zogale, a shafe fuska ya kai kamar minti 30, sai a wanke da ruwan zafi da sabulun gana tsawon kwana 30. Wannan za ta yi wannan abin ne tsawon kwana 30. Shi ma zai sa fuskar ta ringa sheƙi da ringa haske ba tare da an samu wata matsala ba. To akwai wanda ko za ka ga ƙuraje ne suke fito masa a fuska, ina ba ta ka gane. Wasu za ka ga ƙuraje ne, wasu tabo ne da sauransu. To shi abin da ake, ana samun lemon tsami, sai a samu ma'ul wardi. Ana haɗa shi lemon tsamin ne da ma'ul wardi, a shafe fuskar kafin a kwanta bacci. Da haka idan Allah ya kai mu garin Allah ya waye, sai a samu ruwan zafi, sai a wanke fuskar da shi. Akwai wanda kuma zaka ga dai a fuskar tasu suna da abin da ake cewa kyasbi. To shi kuma yadda ake masa shine ana samun ganyen zaitun ne, ganyen mai kyau, ba irin wanda zaka ga ana cewa ganyen ba, ka tabbatar wannan ganyen zaitun ne. Sai a samu man zaitun din, sai a kwaba. Idan aka kwaba shi ma za a dinga shafa wannan kisban a duk inda yake, ba dole sai a fuska ba. Shi ma insha Allah zuwa wayewar gari akai haka tsawon sati 2, za a ga yadda fuskar za ta koma. To idan duk an gama wannan, kaga kusan wani abu ne wanda ya shafi iya fuska. Ban sani ba masu sauraro ko suna bin mun yi magana fuska, mun yi magana kai, mun dawo ko muna magana akan abin da za su yi na fuskar su. To sai a fuskar tasu, kaga a fuska ko muna da ido. Shi kuma ido, wannan ma misali, akwai wanda zaka ga suna da matsala ta yawan ciwon ido ko matsala ta ido jajawar ɗannan da sauransu. To shi wannan ana amfani da ganyen magarya, ana tafasa shi, ana yawan wanke fuska da shi. Idan ana wankewa yana maganin irin wannan matsalolin insha Allah. To sai magana ta misali ciwon ido ko maganar kaikayin ido, wanda zaka ga wasu amosani ne da su. Wannan ana amfani da ruwan zanzam, wanda aka karanta masa ayatul ruqa a ciki, wanda zaka ga ana ɗiga shi wannan ruwan zanzam din. Hakanan kuma ana iya amfani da man albasa wanda ake sha, wanda shi kuma yana maganin wannan matsalar. A dai fuskar sai ya kamata mai magana kunne, wanda shi kuma kunne yana buƙatar abubuwa kamar haka. Misali kamar ciwon kunne, wancan mun yi magana wanda zaka ga sai ana caja kowane bangare na jikin bil'adama, dan abin da suka kira ko shiri da tanadi ko na makamancin haka. To kaga shi kunne, yadda ake masa shine shi ma ana masa amfani da man zaitun da kuma man habbatus soda akan ciwon kunne. Magangaro baki, wanda shi ma a fuska yake, wanda zaka fara magana ne akan haƙora. Kana buƙatar haƙori ya kyau, kana buƙatar a yi maganin warin baki ko na makamancin haka. To wannan ana samun ararrabi, ana samun alimon, wanda idan aka haɗe su sai ya zamto ana amfani da burush ko kuma asuwaki gurin wanke bakin. Insha Allah yana maganin wannan matsalar. Akwai da ta turo mana da tambaya, ta ce mijinta yana yawan warin baki, ta rasa yadda za ta yi masa. To kaga in ta ji wannan abin, sai ta sai ararrabi da alimun ta bashi ya ringa yan asuwaki da shi, ko kuma yana abin kamar ya kenan warin baki yake. Ta ce wai yadda za ta haɗa ɗin, idan shi ararrabin ai kaga idan aka same shi, aka samu aliman ɗin, za a dake su ne a cakuɗe su zama ɗaya, kaga sun zama gari. Sai zama to ana dangwala, ana yin burushi da shi, ko kuma ana amfani da asuwaki.
kamar yadda ake wanke baki. To kaga wannan mun yi magana ne akan abin da ya shafi kai. To sai abu na gaba shine abin da ya shafi kaman misali kirjin mace, irin abubuwan da take bukata ta yi amfani da su wanda zai tsaya ya rike ta a matsayinta na ya mace, wanda wasu zaka ga cewa da zarar sun yi haihuwa ɗaya ko sun fara shayarwa ko bayan yayi suna samun matsalar ci baya akan yadda suke. To wannan muna ba su shawara su yi amfani da wayannan abubuwan kamar haka. Akwai garin alkama, akwai madarar shanu, akwai zuma. Yadda ake amfani da su ana yin kunu ne na ita alkamar, sai a sanya madarar shanu a dama kunu din da zuma. Zuma ita ce za ta zamto a matsayin kamar sukari wanda za a dinga shan wannan kunin. Za a sha wannan kunin ne tsawon kwana 17. Ka gane, zai zamto da wannan kunun ake karyawa, da shi ake karyawa, sannan kuma awa 2 kafin a ci abinci za a ƙara shan wannan kunin. Insha Allah wannan matan da suka yayi wannan zai fi musu amfani kwarai da gaske, domin zai dawo da su cikin lokaci kankani kamar yadda suke kafin lokacin da ya zamto yara sun fara shayarwa. To akwai wanda kuma zaka ga suna buƙatar ƙari ne, wanda wasu zaka ga sai sun je sun amfani da ƙwayoyi, wasu har allura suke amfani da ita, wani abu makamancin haka. Daga ƙarshe kuma sai kaga ciwo ya zo ya haifu, ko an samu matsalar kansa ko wani abu makamancin haka. To zaka ga akwai abin da tun al'adar mu muna ce masa gadalin nono. Ka gane, wani gadali ne da ake sai da ce zaka iya samun sa a ko ina. Akwai farar shinkafa, irin wannan shinkafar da ake tuwo da ita. Akwai rogo dan Hausa, sai kuma madara shanu, ko madara ko kuma nonon raƙumi ko zuma. Kaga wayannan abun idan ta hada su gaba daya, ga yadda za ta yi amfani da su kamar yadda zan lissafa mata. Da farko za a nika ita shinkafar da rogo, a tankaɗe su, ka gane, a ajiye garin a gefe guda. Ina fatan ka gane. Sai a dandaka shi wannan gadalin nono din, a bararraka shi, a tace ruwansa. Ka gane, idan aka tace ruwan sai ya zamto a zuba wannan ruwan a cikin wancan garin da shi za a kwaba. Kaga kenan zai zamto kamar an yi kunu da shi kenan. Sai ya zamto an zuba zumar, ta zamto a matsayin kamar sukari. Za a ringa shan wannan ne tsawon kwana 15. Ana so ta ringa sha da safi, ta sha da rana, kafin ta ci abinci. Zai zamto shi za ta fara sha, sai ta sha sannan abinci zai je cikinta. Idan aka yi wannan insha Allah ba ta buƙatar sai ta yi wata allura, ba ta buƙatar sai ta shafa wani mayamai, ba ta buƙatar, za ta ga yadda kirjinta yake haɓaka. Akwai da kuma za ka ga ita tintini tana da wannan girman, a'a so take ta ragu, tana so ne ta ragu, tana so ta rage. Wasu za ka ga sun kawo kes ɗin a san da suke so su rage girman sa ya musu yawa, sun je sun yi allura ko kuma sun sha ya motsi ya zama kankane, kuma yanzu suna ta son su ga ya dawo, sun rasa yadda za su dawo. To kaga wannan kawai abin da take bukata, tana son man na'ana mai kyan na gasken. Ka gane, da shi ake amfani. Ana shafawa da izinin Allah za ta ga yana raguwa har zuwa lokacin da ita take ganin watakila yayi mata, to wannan sai ta bar shi haka. To sai wanda shi din dai ya game da ciwo, ka gane, misali ciwo ne da kullum, shi ana buƙatar za ta samu ganyen gwaiba, sannan za ta samu ruwa lita 1. Yadda ake amfani da su, ana samu sili 3 na bawon gwaiba din, a dafa a ruwa lita guda ya tafasa. Bayan ya dahu sai a raba shi gida 3, a sha safa da rana da kuma daddare. Insha Allah dukkanin wani ciwon nono wannan yana iya maganinsa. Sai wanda suke son ruwan nonon nasu ya karu, watakila a lokacin sun fara shayarwa, to shi abin da ake shine ana zuba garin hulba ne, cokali guda a nono mai kyau, a cikin, ana zuba garin hulba ne a nono mai kyau wanda kaman kofi 1 ake sha kullum sau 2. Ka gane, lokacin da mace take shayarwa. To idan mace tana wannan, insha Allah ita ma ba ta da matsalar ruwan nono, ba sai an zo ana ba yaro wasu abubuwa ba daban. A tsawon wata 6 nan da za ta yi tana shayar da yaro, insha Allah kowane lokaci za ta samu abin da take bukata. Idan muka gama da kirji, za mu tsallako ne ga timbi. Akwai wanda zaka ga auren ya to, wasu ko matan auren ne amma kuma suna kuka da girman timbi ko fadinsa ko ya musu yawa. Ka gane, su wannan abin da ake yi shine ana samun man zaitun da man habbatus soda, sai man jirjir, sai man lawus, sai man albasa, sai zuma.
wacce ta amsa sunanta na zuma. Yadda ake shine ana haɗe dukkanin wayancan mayamayan a guri guda cikin ingantacciyar zuma, sai ake sha cokali ɗaya, irin babban cokalin nan za a dinga sha'awa ɗaya kan cin kowane abinci. Kafin a ci abincin safe za a sha, kafin a ci abincin rana za a sha, haka nan kafin a ci abincin dare za a sha. Insha Allah idan mutum yana wannan zai ga yadda tumbansa yake raguwa, domin tumban in ka kula yanzu yayi mutane yawa ana ta yaki da shi. To wannan kenan. To kaga daga tumbi sai mu gangaro kuma zuwa misali gurin mara. Kaga an taɗa yiwu ƙasa kenan. Akwai wanda suke yawan ciwon mara, wasu yayin al'ada, wasu haka kawai za ta ringa ɗaurewa, wasu an yi maganin ba su iya samun kan abin ba. Shi abin da ake shi ne ana samun tsamiya, ana samun kuma garin habbatus sauda, ana samun zuma. Ana dafa tsamiyan ne da garin habbatus sauda. Tsamiyar kamar guda 7 ake so a samu, ina fata an gane. Ita kuma habba sai a samu rabin gwangwani. Bayan an dafa za a tace, sai a zuba zuma, ake sha sau 3 a rana. To insha Allah wannan kowane irin ciwon mara ne ana iya maganinsa. To wannan kuma sai maganar da muka zo wadda kusan ita ce ta tada wannan tattaunawar, yadda wata mata ta yi mana tambaya a wancan satin na cewa karancin ni'ima ko wani abu makamancin haka. Maka ce to insha Allah wannan satin za mu ɗauko ma bayanan tun daga tushe, mu faro tun daga gashi har zuwa tafin kafa. Maganar ni'imar nan malin shi abin da yasa take da matakan muhimmanci, zaka ga mata yin sun bazama da sunan neman maganin ni'ima. Wasu daga nan zaka ga sun tafi harkar bokaye. Ka gane, zaka ga ana ba su wasu layu, wasu zaka ga ana ba su wasu kwalabe da wani rubutu a ciki, wasu zaka ga ana ba su sa a ce ki sa kaza a daidai kafarsa, ko ki ɗebo guntun abincinsa, ko ki ɗauko takalmansa, duk da sunan wannan. Sai kaga mata sun jefa kansu cikin wannan bala'in na bokanci, wanda shi ko bokancin nan da tsafi, duk dabarar da za a bi gurin yin sa Allah ya gaya mana cewa ba za ka taɓa yin nasara ba. Sai kaga ana zaune lafiya, mace kawai ta zo ta fara kaiwa mijinta hari, ta fara kaiwa kishiyarta hari, ta fara kaiwa yayinta hari, ta fara tsanakanta, tunaninta ya fara kicewa. To abubuwa ne da ya kamata mata su yi la'akari da su. Sannan ko mata suna ta yawo gidajen mutane da sunan bada maganin mata. Kaga maganin a ci wannan maganin mata ne, amma wannan laya ce, wannan goro ne, a'a wannan wata kwalba ce, wannan zaki sa masa ne, wannan wuka zaki samu da wuka zaki hada shi. To kaga mutane ba sani ba, kai ka fita waje ana nan gidanka an rarrake maka shi da sunan neman maganin mata, an jefa mata ka cikin masifa da bala'i. Sai yasa muka ga cewa bari mu aje da abin da muke mu gaya wa mata cewa duk wa'annan abubuwan fa zaki yada su da kanki. Yanzu malam shehu duk wa'annan abubuwan da muka lissafo, kaga wani abu ne kawai sai a ce maka da kanamfari, sai a ce maka bawon gwaiba, sai a ce maka gwanda, sai a ce maka kaza. Duk tsatsakuro su muka yi, wanda kowanne zaki iya dauka ki aikata su da kanki kuma ki ji dadin su ba tare da kin wahala ba. To hatta maganar ita ni'iman nan da ake magana, ga akwai abubuwan da zaki iya bi masu sauki. Misali zaki iya samu sabaran mata, zaki iya samu minanas, zaki iya samu busasshen dabino raƙayau, wanda matan da suke irin wannan abanin sun san wani irin dabino nake nufi. Sannan ana samun aya, sannan ana samun ganyen kafi malam da ake cewa, wanda kamar duk wayan abun da maka lissafa zaki samu gwangwani. Ana dake kowanne daga cikin su kuma a tabbatar adadin ya kai gwangwani din da muka ce, sai a gauraya su guri guda. Sannan bayan an kammala an gauraya su guri guda, sai ya zamto kullun ana ɗaukan cokali ɗaya ana zubawa a nono ana sha, kafin misali mace ta jittara kan miji. Kaga kenan sai ya zamto kullun kaman bayan sallar magariba zaki sha cokali ɗaya. Wannan ganyayyakin kaɗai da muka gaya maki idan kika haɗa su, maganar ni'ima da ake magana ba wani abu ba. Wallahi shi mace sai da kanta sai ta zo ta ba wani. Ina fata an gane. Hakanan zaki iya amfani da wayannan abubuwan idan wayancin ba su yi miki ba. Zaki iya samu ganyen farabiyar rana, zaki iya samun ganyen bakafiyar rana, zaki iya samun latuna, zaki iya samun ganyen garin aya, kowannen su gwangwani. Sai kuma ki samu niƙaƙƙiyar gyaɗan mata, ita ma gwangwani, sai niƙaƙƙen dabino wanda muka yi magana. Ana zuba cokali 2 cikin gwangwanin madara a gauraya, ake sha kullum idan an nufi haɗuwa da mai gida. Ina fata an gane. To insha Allah shi ma wannan yana ƙara wa mace ni'ima, yana ƙara mata danshi, sannan hatta a jikinta ma za ta ga ya sauya.
wannan kaga mun faɗa mata guda biyu. Sai na uku, me yasa muke za mu faɗe su kamar sama da guda ɗaya, saboda wani abin za ka ga wata ba za ta iya yin wani ba sai ta yi wani. Shi wannan ana samun ruwan rake, wanda rake za ki daka ki matse ruwansa wanda zai kai kamar kofi guda, sai ki sami shi ma ruwan kankana, wanda ita ma kankana ce za ki matse ta ki samu ruwan ko ki markaɗa ta wanda kamar kofi guda. Ina fata an gane. Idan aka samu waɗannan abubuwan guda biyu kawai, za a haɗe ruwan a guri guda, sai ya zama to su za a dinga sha. Wannan ma kaɗai insha Allahu idan mace ta yi su za ta ga ci gaba. To kaga waɗannan kenan, idan muka duba su zamu ga abin da dai ake maganar ni'ima, in dai ni'imar nan ta Allah ce ba kuma ta boka ba, ba kuma na ba ake bukata daban ba. Wayannan abubuwan mun ba mutane da yawa wanda sun gansu, sun ga nasarar suke ma idan kika yi amfani da su zaki gaya mana wanda irin sakamako kika samu akai. Akwai matan da kuma zaka ga cewa rashin ni'imar da yake damun su ba wai ainihin rashin ni'imar bane, a'a ciwon sanyi ne da ya zama katutu a jikinsu shine yake haifar da wannan matsalar. Shi ma sai muka gabar mun faɗi wani haɗi wanda mace za ta iya amfani da shi don ta taimaka wa kanta. Ana samun 'ya'yan kabewa, sai a samu garin tafarnuwa, sai a samu 'ya'yan hulba, sai a samu man shanu. To idan aka wannan zaki nika garin hulba kamar gwangwani guda, haka ita ma tafarnuwa zaki samu ki nika garinta da wancan 'ya'yan kabewar su ma zaki nika su. Ina fata an gane. Idan kowanne suka kai gwangwani sai ki samo man shanu mai kyau ki soya tare da garin, ya zama duk sanda zaki ci abinci sai kin zuba kamar cokali 2. Babu shakka insha Allah idan kika yi wannan to zaki maganin dukkanin wani sanyi da yake jikinki. Zai zama to wannan shine kawai abin da zaki ranga zubawa cokali a cikin dukkanin sanda zaki ci abinci. Bayan wannan akwai matan da su kuma suna da matsala ne ta istihada, shine yawan zubar jini da mata suke fama da ita. To ita ma wannan cikin sauki yadda zaki warware wannan matsalar, zaki samu garin hulba da garin kuslatul hind da yansun da habbatus sauda da si'itir da babunaj da kuma zuma lita guda. Idan kika samu wayannan gararrakan kika nike su kika tankare su, zaki zuba su a cikin zumar, zaki ringa sha safa da yamma. Insha Allah duk wannan zubar jinin da ake fama matsala da shi zai warware, zai tafi kuma zai zama tarihi. To wannan kenan kaga mun yi magana kenan akan yanzu akan maganar mara minto har magana ga su ni'ima ta mata. Sai abin da ya to misali ga cinyoyi, akwai wanda zaka ga suna buƙatar gyaran jikinsu, wasu zaka ga mayamaye suke amfani da su, wani zaka ga an jarbe shi da bakin wani bangare na jikinsa. To idan kina buƙatar gyaran gaɓoɓin naki, wannan ana samun ruwan kokomba ne, ana samun man zaitun, sannan kuma ana samun tumatir kaman guda 4. Ana markaɗe ita wacce kokombar a mulke cinyoyin tsawon awa 3 kafin shiga wanka. Bayan an fito daga wanka sai a yi amfani da zaitun ya zamto shine kusan manki na shafa ma. Hakanan dukkanin wani gaba ko a bayanki ko a hammata wani guri haka da ya zamto yana miki yayi baki da yawa, ko kina son ki gyara shi ko kina so ki kawar da dattin da yake gun, in kika hada shi wannan ruwan kokomba da tumatir ya zamto an markade su, ana shafawa ya awa 3 a wannan gurin da ke so kiga yayi tsaf kafin ki shiga wanka. Bayan kin fito daga wanka kuma sai ya zamto kin yi amfani da man zaitun a matsayin abin da zaki ringa shafawa. To sai mu to ga kafa. Akwai wanda zaka ga kuraje da suke fito musu a daga ko a kafa ko karzuwa ko na makamancin haka. To shi wannan yadda ake maganin wannan matsalar shine ana tafasa yayan hulba a sha kullum da yamma. Shi ma wannan insha Allah yana warware irin wannan matsalar. Sai cin ruwa wanda zaka ga yana kama kafar kowa ma da kowa, wannan daga mata hammaza. Shi ana amfani da jajjakanwa da ruwan dumi da garin hulba, sai man zaitun, sai tsumma da wanda za a yi amfani da su. Yadda ake amfani da su shine ana jika jakkanwar
da gishiri cikin ruwan dumi, sannan sai a sanya a wajen da wannan cirwan yake, misali a ɗaure, bayan kamar awa guda sai ya zamto an kwanci an yi abin nan kenan, sai ya zamto an kwanci. To wannan su ne kusan abubuwan da mace za ta yi amfani da su tun daga kanta har zuwa tafin kafarta kamar yadda muka yi magana. Kaga ita kafa yanzu abin da ake bukata shine ana so a samu man kaɗanya da man zaitun da garin zogale, sai garin magarya, sai kuma a samu leda da kuma safa. Ana haɗa man kaɗanya da man zaitun guri guda, sai a nemo garin can da muka yi magana a kwaba shi, a kunshe kafa kamar yadda ake lalle irin na zunguri kenan, irin lallen da zaka ga iyayen mu mata suna yi a da. Idan aka yi wannan lallen sai a nemo, ko da leda za a yi amfani ko da safa za a yi, ana so dai a ɗaure ita kafar, ka gane yadda ake yin kunshi na gargajiya. To in Allah ya kama da safa sai ya zama to an kwance wannan kunshin, sai a wanke kafa. To insha Allah ita ma wannan kafar zaka ga yadda take za ta yi yadda kafar za ta dawo da kyanta, zai kuma zama to dukkanin wani matsaloli an warware su. To idan mata kuna ji na kuma kun fahimci wannan bayanan da muka yi, za ku ga cewa kusan abin da ake cewa gyaran jiki da har ake iya yaudaran mata da shi, zaki ga wani abu ne wanda zaki iya hadawa da kanki, wani abu ne zaki iya hadawa daga gidanki, wani abu ne wanda da kanki ma zaki iya hada ki ba wani. Da haka baki bukatar sai kin shiga wani group da za a yaudare ki, a ce miki ga group din gyaran jiki, sai kin shiga kuma ki ga shi wani abin ake daban ba shi ba, ko a ce miki ga yadda zaki neman ni'ima, wata mace ta zo gidanki ta kawo miki laya, ta kawo miki goro, sai kin fara amfani ko da karshe kiga ta kai ki tabaru. To abinda ba shi yake cewa wai da magani a gonar yaro, duk wayannan abubuwan muna da su al'adar mu, duk wayannan abubuwan muna da su, wanda kawai rashin mai da hankali ne da rashin amfani da su. Da haka da a ce zaki amfani da wayannan abubuwan tun daga gashinki har zuwa tafin kafarki, gashi yanzu cikin mintunan da basu fi 30 ba a gurguje mun kawo miki. Watakila da zamu buɗa zaka ga kowace gaba ta jikin ɗan adam akwai abubuwan da za a iya mata amfani da su kusan 10 ko sama da haka, wanda za su iya ba ta abin da take bukata. Da haka kowanne inda Allah ya ji ɗan adam a kewayensa duk wani abu da yake bukata akwai shi. To amma kaga watakila rashin sani ne yake sa kaza take kwana akan dami. Wannan shine abin da shirinmu na yau ya kunsa, kamar yadda muka mata alƙawari dama mun ce shirin nasu ne yau su kadai. Watakila idan namiji ya ji sai mu ce to watakila ba wannan shirin mata ne, maza suka ji rediyon sai su kashe kenan. Da haka malam shehu bari mu je ga tamboyi mu ji me za mu iya cewa akai. Na'am. To malam, tambaya ta farko yake cewa gaskiya ni ma yanzu na tarar da wannan shiri na ku, dan Allah kuna fara shi karfe nawa ne? Sako daga Rabilu ofisa Fanshekara. Bana fara ne karfe 9 ko zuwa karfe 10. To ina ga hakan ne dai ba kwarai kuwa. Wala ce malam barkanmu da dare, Allah ya saka muku da alkhairi. Ya zan yi in samu ragowar shirye-shiryen ku kamar yadda ka faɗa? Ya mana magana ta WhatsApp akan 0703 38617272. In yi mana magana sai mu tura masa. Na'am. Wannan ya ce matata bazawara na aure ta, mijinta na farko ɗan uwanta ne, kuma suna yawan yin waya tun ina haƙuri, amma abin ya fara damuna. To wani irin namiji ne? Kana so ka zama dayyus? To fa dayyus shine namijin da baya kishi. Annabi ya ce mara kishi ko kanshin gidan aljanna ba zai ji ba. Ta yaya za a yi matarka tana magana da wani namiji ba ita ba, ka sani wai kuma har kana tambayar waya za ka yi? Ba kai ba ka ba san yadda za ka yi ba? Kuma ya ce wai da haƙuri ma yake yi, ya san ma ana yi kenan. Ba ka ba san yadda za ka yi ba, ka hana matarka ta ringa magana da wani namiji? To fa Mala ya ce a bani shawara, matar da nake aure ba ta ganin mutunci na da na mahaifiyata da 'yan uwana, kuma ba ta riƙe sirri na da muhimmanci, sannan ba ta ba da labari na alkhairi na a gidansu, kuma ina iyakar ƙoƙarina wajen sauke haƙoƙinta a kaina. Me ya kamata na yi? Ka ƙara aure. In har da gaske abin da ya faɗa haka ne ko? Ai shi ya gaya mana yanzu, kaga ba mu san shi ba mu santa ba.
amma in dai wayannan abubuwan tana masa to hanya mafi sauki da zai maganinta shine ya kara mata aure kuma ya raba masa gida. To fa shikenan kuwa malam ya ce ina da mata ta ba ta yarda da ni sai ta ga dama a bani shawara. Ba ta yarda da shi sai ta ga dama? To bace irin shawara za a ba shi? To ko ƙarin ita ma zai yo. Ita dai ya kamata ta ji tsoron Allah, ta fahimci cewa duk sanda mijinta ya neme ta ta kaurace masa za ta kwana mala'iku suna tsine mata albarka. To ai ba lalle ne shi yake maganar a bashi shawara. To ita zai kokari ya jawo inda kaga watakila ita ba ta jin yanzu shirin. Sai ya kai karata zuwa ga magabatan ta waliyanta. Domin tun sanda aka je ɗaurin aure ai sun yi sharadi. Idan ba ta yarda da shi ai ba auren. Wai ya ce wai idan mace tana dukan wannan ya ce wai idan mace tana dukan miji ya kenan shi dukansa take? To gashi nan dai ya turo sai wata bulala ya kara mata ko ta ci gaba da jibgasa. A to me za ka ce masa? Kana namiji ka zauna ka ce matarka tana dukanka kuma wai ka aiko gidan rediyo ka ce ya za a yi? To watakila shawara yake nema ko malam. Matar tasa tana dukansa shine ya aiko gidan rediyo yake tambaya ya za a yi maganin dukan da take masa. Kaga sai wata bulala ya kara mata ta ci gaba da dukansa kenan. Ko shi ma kana ganin ya nemo wata ya aura? To watakila waccan da zai aura ta dinga matare mai bada fada. To kaga wasu maza suka roko duniya kenan. Maza suka roko duniya kenan. To gaji malam wannan kuma shi ma dai yake cewa wai akwai waɗansu matan idan ita kaɗai ce za a dinga zaman lafiya da ita, ba za a dinga zaman lafiya da ita ba yake so ya ce, amma da zarar an furta za a yi mata abokiyar zama, to wai yana nufin idan ita kaɗai ce za a yi ta zaman lafiya, amma da an ce za a yi mata abokiyar zama kuma sai hayaniya da rikici. To dan zaman lafiya sai ya mata abin da take so kenan. Ya sani idan yana da halin ƙara aure Allah ya bashi dama fanki ma tabarakum minan nisa masna wa salasa wa ruba. Abin da Allah ya ce masa idan yana da iko, yana da hali, yana da ba'a kuma zai iya rike matar. Dan ba neman yaddan matar sai yake ba. Na'am. Idan kuma ya san ba shi da iko ko ba shi da hali ko ba zai iya yin adalci ba in kitum Allah ta'adilu fa wahidatun Allah ya ce. In ba za ku iya adalci ba ku rike guda ɗaya. In ya san ba zai iya adalci ba sai rike ita guda ɗayan sa shi da ita. Na'am. Wannan ya ce wai da Allah yana so a ja hankalin masu ɗibar kayan mijinsu suna siyarwa, ni kuma na ƙara da cewa to kuma akwai fa masu ɗibar kayan matansu suna siyarwa su ma. To kaga wannan jan hankalin wani kana za a yi? Sai a yi wa duk ɓangarorin kenan guda biyu. Na farko dai ka kasance matarka da take gidanka haƙƙinka ne ka bata ci ka bata shayarwa, kada ka bata ta wulakanta ko ta tuzarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka fabil mar'i damban an yi dayi a manya foto ya ishi mutum zunubi ya kasance wanda nauyin ciyar da shi a kanka yake kana tozarta shi. Haka idan ka kasa ciyar da ita misali kuma ta yi ta shiga wani abin daban kaga wannan kai ka sai matsalar da kuɗinka. Haka kai iya bakin kokarinka ka gano cewa me isa matarka ta shiga misali daukan wani kaya ta siyar, shan kana bata dukkanin haƙƙinta ne? Idan har kana bata haƙƙin ta shiga wancan to kaga iblis ya ce. Idan kuwa haƙƙinta ne baka bata sai ta tafi ta bi ta wannan hanyar to wannan kaga laifinka ne sai ka zauna ku sasanta. Kai kuma da kake ɗaukan kayan matarka ka siyar ka zama sabo ta maki ballo jakai, saboda babu sakaran namiji irin wanda zai zauna mace ta ciyar da shi, wanda kuma zai zauna a'a shi kawai abin da yake hannun mace shi yake gani. Akwai wanda zai kwashe kayan da ɗaiɗai kayan ɗakinta da sunan wani ma da sunan gyara za a kai. To kaga kawwamar da Allah ya karɓi kuɗin. Kawwamar da Allah ya bawa maza arjal qawwamuna 'alan nisa bima faddala ba'dhum an ba'dhum wa bima anfaqu. Da Allah ya ce maza sama suke da mata yace saboda ciyarwar da suke da kuma yadda suke ciyar da duk menene dukiyarsu. Da haka idan ya kasance yanzu kai baka iya ciyar da matarka, baka iya ba da dukiyarka gurin sutura ta gurin lafiyar ta gurin kaza, kawwamar da Allah ya bawa matan kaga ka sauke wannan girman da rigar daga wuyayenka. Ka zan ba namiji ba kenan. Gaskiya ne. Dan akwai wanda na sani malam matarsa tana sai da gawayi. Ka san kulli suke haka rabin kwano da kwano. Sai ya faki idanta ya lallaba ya sato ɗaya, musamman in ya ji an yi sallama za a siya bata ji ba,
sai ya sa ta yi siyar ya sa kuɗin a aljihu. Kaga me za a yi da irin wayannan mazan dan Allah Gaskiya suke jawo maza zaki. Yasa in ka ji mata suna namiji ba dan goyo bane da irin wayannan suke. Lalle ka. Amma matarka da ka bata ci ka bata sha ka sanja mata kayan daki kai mata anko kai mata kayan daki ka kula da kayan kwalliyarta ta isa ta ce kai ba dan goyo bane. To kaga karshen dai abun kunya a ce kai wa matar ka sata. Kaga ce kai mata sata ko kuma kana yan murya ta hakuri ko kuma ka ganta da kuɗi kana bude baki kana cewa ta baka. To kaji. Ai ba namiji a nan gon Alhaji. To malam wannan yace muna yi muku fatan alkhairi. Ina da mata biyu amma ɗaya rai da rai tana cikin fushi ba hira ba kwalliya. To ya ringa mata waka. Ka gane? Yana mata waka yana mata cakulkul yana goya ta suna tsire. Insha Allah ba za ta sanya. Allah shiga ta malam haka za a yi? A haka za a yi. To. Ai dai ba ta ce ba ta son wasa ba. Har irin wasan da na da. To kai malam Kabiru kaji duk da dai ka faɗi adireshin ka amma mu ba za mu faɗa ba. Har su can kulata din nan duk ya ringa mata. To malam ya ce me ya kamata mutum ya yi idan yarinyar da zai aura ta ce ba za ta aure shi ba. Sai ya yadda cewa zai batta ta yi karatu kuma mijin baya ra'ayin hakan. Sai ya batta ta yi karatunta kuma ya yi ra'ayin. Saboda me kawai za ka aure 'yan mutane ka ce ba za ta yi karatu ba. Gaskiya. Baka da dalilin da za ka aure 'yan mutane. Musamman in za ta kiyaye shari'a da haddodin Allah. Kamar yarinya ta yi karatunta Alhaji. Wannan ta ce wai uwar mijinta ce ba ta son sa kuma ba ta son ta kuma ba ta san dalili ba. Ta ringa kyautata mata. Ko? To idan kuma duk tana kyautata mata din kuma dai ta tsane tamfa. Sai ta ƙara kyautata mata. To ke kin ji Allah ya bada haƙuri malam to addu'a take cewa malam Allah ya taimaki masu gabatar da wannan shirin haƙiƙa muna amfana da ainihin wannan shiri. Saƙo daga ƙungiyar matasan ƙaramar hukumar to sunan da yaƙi fitowa sosai. Mun gode masu sauraro lambar da kuke samun mu ita ce 0703861722 mana saurara saƙonninku. Wannan ya ce malam da Allah yaya matar da take zubar da tufafi kuma a yi mata bayani ta ƙibi. Sai ka gaya mata su wannan almabazzaranci ne ina almabazzari na kano ikawa na shayatin kuma almabazzarai yan uwa ne na shiɗan shi kuma shiɗan ya kasance mai kangarewa mahalicinsa da haka sai ka ja kunnanta in tana so ta zama uwa ta shiɗan to shi kenan ga fili ga mai doki. Malam ya ce mai yasa akasari wai matan Hausa suke da matsala a wajen aure? Mazan ne suke da matsala. Ko? Shi yasa su ma matan suke da matsala. To ne dai kaga mata ta ba ta da matsala, kai ma ta ka ba ta da matsala. Gaskiya dai. Kai ma mai sauraro na san ta ka ba ta da matsala. To kaga duk wanda ya ce maka akasari suna da matsala, to kaga kenan watakila shi ne mai matsalar. Ka gani? Gaskiya ne. To, Malam ya ce gaskiya muna jin daɗin wannan shiri naku. Ga kuma maganar kulawa da kayan miji domin wasu matan sukan yi watsi da kayan mazajensu. To, wannan kaga watakila shirinmu na wancan satin kenan shi ya ratsa shi. Malam wannan ya ce wai ni matata ba ta da sirri, me ya kamata na yi mata? Subhanallah an samu matsala. Gaskiya dai idan matarka bata rike sirrinka ba zai rike sirrinka ai rike ma'adanan sirrinka ai hankali zaka kokari ka nuna mata ta fahimta kai da ita tamkar takalmin kaza kuki kamar hanta da jini ne da haka daga lokacin da ta fita waje tana fitar da sirrinka tamkar tana fitar da nata ne a hankali zaka ja kunnanta kana lallabanta za ta koya za ta rike domin za ta gane cewa idan sirrin ya fita aka yi maka illa ita aka yi wa illa sai yasa muke cewa a kowane lokaci magidanta su iya bakin kokarin su mai da gidansu ya zama to abu daya tsakaninka da matarka tamkar haƙori ne harshe ne da haƙori ka gane tamkar wata gaba ce a jiki idan wani bangare ya tabu to gaba ɗaya ragowar jikin zai ɗauki zazzabi da haka wannan alaƙa ya kamata ka kokari ka gyara tsakaninka da matarka. Wannan kuma ta ce wai mijinta ne wani lokacin
in ta yi masa magana yana yawan gwale ta. A wannan kuma jan yana da matsala, ya za ka gwale matarka? Ai ba magana gwalwa, ba magana hantara, ka gane? To wataƙila ba za a ba ta shawara ta dinga kula da ƙila irin maganganun da za ta dinga gaya masa ba? Ai a wancan shirin na ko 15 ne ai mun yi musu maganar yanayi da lokuta da ake kiwata ake wa mata magana. Kuma wani lokacin wasu sukan wa mazansu maganganu kaman suna magana da sa'anninsu, musamman wajen gatse-gatse. Wani mijin yana son a girmama shi a yi mai ladabi. Ai duk wannan matar da take wannan aikanta yana tukunyar dambu. To lallai dai kam. Saboda ai sanda za ka yi wa mutum magana ai guda uku ce, akwai maganar mahaifi da mahaifi, akwai magana tsakanin mata da miji, akwai magana tsakanin uwa da ɗa, akwai magana tsakanin aboki da aboki. Da haka dole ne sai ka kiyaye irin wannan lokutan da kuma lafazin da za ka yi amfani da shi gurin yi wa mutum magana da darajarsa da matsayinsa. To malam, wannan ta aiko da wani saƙo, to amma dai a saƙon dai akwai kurakuran rubutu da wasu abubuwan ba a ganewa. Amma dai kamar na fahimci tana magana cewa kamar mijinta ya kawo wata matar kuma ya ƙi sakinta, ita mai maganar kenan, kuma ko yana dukanta ta ce ya sake ta, ya ƙi saki saboda mugunta da cin zali, kuma haƙƙinta da na yaranta baya bata, kuma ya raina iyayenta, baya ganin mutuncinsu saboda ya raina su. Ta ce marabar da ya bata haƙƙinta a matsayinta na mace kimanin wata 6, kuma ta gaji saboda rayuwarta za ta iya faɗawa wani hali. Tana masa magana sai zagi da cin mutunci. Ta ce kuma ya sake ta, ya iya sake ta. Tana neman mafita. Uwa, na farko ki sani babu halin da zaki fada. Ba za ki shiga sabo ba, ba za ki shiga ketare iyakokin Allah ba. Aya matsayin ki na mai daraja, mai mutunci, mai ƴaƴa, mai aure, kin san kima ki kare kanki, ba za ki dauki kanki ki je ki kai shi wani guri ba saboda wani miji da ya bata miki. To ba za ki sai fushin Allah da kuɗin ki ba. Da haka kina da hanya guda biyu ta warware matsalarki. Hanya farko shine ci gaba da gaya wa Allah da kai kuka gare shi, domin shi ne ce amman ya jibal mutarra idza da ahu. Waye wanda yake yayi wa mutumin da yake cikin kunci da damuwa a san da ya kira shi. Da haka ke yanzu wannan kunci da damuwar da kike cikin sa kamar wani lasisi Allah ya baki, wanda idan kika kira shi zai je ki kai tsaye kuma ya amsa miki. Zalunta ki ake. Allah rantsuwa ya akan cewa dukkanin wanda ya zalunci tsakanin addu'arsa, wanda aka zalunta da addu'ar Allah, wanda aka zalunta tsakanin addu'arsa da Allah babu magana hijabi, kai tsaye Allah zai ji addu'a ki zai amsa miki. Kina da damar addu'a. Hanya ta biyu shine ki tintibi manyansa, abokansa akan matsalolin ki a warware, domin ba zai yake zauna haka kawai wani katu yana zalunta ki, yana son ki, yana zalunta ki da sunan yana auren ki. Idan har ya gaji da ki ba zai iya rike ki ba, to ya sauwake miki. Ina fatan ka gane. Na'am. Allah ma ka ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, ko dai ka rike su da ka kyautata musu, ko kuma ka sallame su da kyautatawa. Ka gane? Ba shi da dalilin da zai sa ya ci gaba da rike ki har wata 6 ba tare da ya baki hakkin ki ba. Wannan zalunci ne. Na'am. Malam wannan yace wai ya kake ganin zaman auren mu zai kasance da yarinyar da nake so take so na, amma ta yi karatun boko sosai da islamiyya, ni ko ban yi karatun boko ba sosai. Ka koma makaranta kenan kuwa, sai zaman auren ku yi daidai. Wannan ta ce ni kuma mijina sai ya kusance ni kullum sau 4 ko sau 5. Ina da laifi idan naƙi? A mugun laifi ma? Ta ba za yi kiki? To baka gani akwai takura ma na watakila? Na magana takura. Allah haka ya ce mata nisa'ukum harsulukum fatu harsakum annashi itum. Matan ku kamar gonakin ku suke, ku zo gonar ku duk sanda kuka ga dama. Ko ta bashi shawara ya karo? Idan ba shi da halifa. Ai kawai haka za ta yakuri ta daure. Ai mun yi magana akan magungunan ni'ima a baya ko? Na'am. Sai ta yi ta amfani da su. Da haka baki da wani dalilin da zaki guje shi, kawai ki shirya masa kafin ya zo. Baki da wani dalilin da zaki guje shi, in ku kika haka zaki shiga fushin Allah.
malam ya ce ina da budurwa an kai mun kuɗi amma malaminta yana hure mata kunne yana cewa ni ɗan faira ne, malam a bani shawara ya zan yi. To fa ni ma zan hure mata kunne. To kadda ya zata aure ka inda ɗan fairan ne da ma'anar fairar. Wadda ake nufi ɗin ko? Dai wacce suke nufi ce ta maganar Allah tare da wasu mutane daban ko mutum ya da'awa shi Allah ne wahdatul wujud. Inda irin wannan tunanin ne. Ka fahimta? In ko magana ce ta ɗariƙa ta bautar Allah misali ga hanyar shehu Tijjani ko hanyar shehu Ibrahim da wani makamancin haka, wannan duk suluki ne na hanyar neman yardar Allah. Ka fahimta da yake kai. Amma in wani aƙida ce daban da ya sa a ransa wacce har ake kyamarsa a kanta, ka fahimci ni? Wannan kuma za mu hure mata kunne alƙur'an ka ta yadda ta aure ka. Gaskiya. Haka duk macen da take son ranta take son jin daɗin gidan duniyarta da lahirarta, to kada ta auri mutumin da yake da wata mummunar aƙida da ta shafa Allah da ta shafa manzon Allah, wanda zai iya cewa shi Allah ne ko kuma ya ringa cewa Allah ba ɗaya bane ba biyu bane, ko wanda zai iya cin zarafin manzon Allah da sunan kauna, ko wanda zai iya cin zarafin matansa, ko wanda zai iya cin zarafin sahabbansa. Duk mutumin da yake kan wannan ra'ayi mu ma za mu huri mata kunne daga wannan tebarin na Dauda Gora mu ce alƙur'anin Allah kake aure shi. To da haka ba malamanta ne kadai zai hure mata kunne ba, mu ma daga na rido da kai kuma na an hure mata kunne kuma ka ta ta aure ka. Malam ya ce ka jawo shi ka duba. To wannan ya ce wai mata ta ce ba ta son wanka. A wannan mun shayin irin su. Mun shayin irin su ta maka warware wannan matsalar. Ina ga wancan ai ita ce ta yi mijin ne baya wanka. Wannan kuma kaji mata ce ba ta wanka. A mun faɗa hanyar shine zai mata wanka. Idan mata ba ta son wanka ko miji baya so, hanyar farko shine kai ne zaka ringa mata wankar. Kawai sabanin da aka samu shine zaka kulle kofa ne ko ba zaka kulle ba, shine sabanin malami. Haka inda rana ne ko da yara ka kulle kofa gidanka kai mata wankan ka kafin ka fita. Ita ma in ta san wannan ce matsalar ka, kafin ta tashe ka daga bacci sai ta dora ruwa, ta kore yara makaranta ta kulle kofa, ta tashe ka koyi ta barza kuna kai. In ka ce tashe ayi wankan aka kifa, sai ta zo ta fare maka agwa, a jika kafet da komai da komai. An gama sai a shanya su a gushi mai rana ta kyale. Na batan ka gane hadisi ma hayyaban macen da ta tashi sallar, mijin da ya tashi sallar dare matarsa ba tashi ba ya jika fuskarta da ruwa ta tashi, kaga annabi ba har addu'a ya musu ba, balle wanka a ce ba a san wanka ga kuma wannan yanayin da sanyi ya zo. Ka fare mata barazana ko kima ki fare mai barazana in ba za ka wanka ba zan ma, domin abun kunya ne a ce mijinki yana fita yana doyi yana wari ana toshe hanci. Akwai mutanen da hattin kawo suke kaji mutum wai karfe 2 kuna magana da shi na wallahi ne ban yi wanka ba, to ka barki kaji mutum yana wari. Wannan ai cin mutunci. To malam ayi dauraya saura minti 2. Dauraya dai kamar yadda muka gaya masu sauraro za ku same mu ne a 0703867272 kuma shi shirin mu na Dauda Gora shine ma'anarsa shine kaga wasu matsaloli ne wanda suka shafe mu, wanda za mu fito mu gaya wa kanmu gaskiya, ba mu magana daga kafa, ba magana boye ba mu magana kumbiya sai yasa za ku je yadda muke bada amsar, kawai idan muka je matsala za mu faɗi ta koda wannan abin mu ya shafa. Wannan shine ma'anar Dauda Goran, sai yasa ba shi yace a ciki ake shanye ta. Wato kamar mai daki shi yasan inda yake masa yoyo. Ina fatan ka gane. Da haka matsala ce ta gida da kan daka shi kan daka. Shine ma'anar Dauda Gora. Da haka mutane su yakuri wani lokacin idan sun ji amsar an ba da ita haka. Ka gane an fito da kai tsaye ba magana daga kafa, a'a haka shine Dauda Goran. Kawai ka fito ka gaya mutane gaskiya, wanda ya gyara mai waka ba ya ce kowa ya gyara ya sani, kowa ya bata ya sani. Mu ma fatan da muke Allah ya sa mu gyara dukkanin kurakuran mu, kuma Allah ya inganta mana rayuwar mu ta zaman auratayya da rayuwar mu ta yau da kullum. Kamar yadda muke tananatawa a 0703861772 za ka yi mana magana idan so kake ta WhatsApp, nan ma za ka yi mana magana sai mu sanya ka ko a group din mu ko kuma mu baka tsofaffin shirye-shiryen mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, sai a mako na gaba a cikin shiri na 19. Ma saurare nan muka ka ƙarshen wannan shiri namu na Dauda Gora, shirin da kan tattauna akan al'amuran da suka shafi matsalolin al'umma musamman ma waɗanda suke da jibi da zamantakewa. A madadin Malam Ibrahim Muazzam, Sanata ni Shehu Bala Kabara nake cewa a huta lafiya, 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 a huta lafiya.